idan za ka yi gini sai ka zo foundation sai ka ɗebo toka sai ka sa sai ka ɗauko bulo sai ka ɗora wai me zai faru da ƙarshe rushewa wannan dama abinda suka shuka kenan kuma wai damina ta faɗi kowa ya ɗau iri na gari ya je yana shukawa domin irin nan ya girma ya zama abincin gona mai nagarta amma sai muka ga wasu sun ɗabi dussa sun je suna shuka wai me za a wani sakamako za a samu dussa da wani ya shuka dussa ban ga bakwai ta shuka dussa yan nasara sai rashida muna godewa al'ummar jihar Kano muna godewa 'yan jam'iyyar APC muna godewa matasa muna godewa mata muna godewa kuɗin nan da kuka ji wato shari'a daga masu shari'a suka ji bayanin da aka yi kuka ji da kunnanku cewa kai wannan shari'a ma tun da farko kuskure ne domin kotun ba ta da izini kotun ba ta da hurumi ta saurari wannan kara amma don ta san ba ta da hurumin sauraron wannan kara bata ma saurari waɗanda aka kai kara ba kuma muna godewa shugaban riko na jam'iyyar APC gwamnan Yobe domin ya dage cewa lallai a koma kotu ta ɗau wato hukunci akan abin da ya dace to gashi kotu ta ɗau hukunci akan abin da ya dace saboda haka wannan shugaba na jam'iyyar APC idan Allah ya yarda za a ba shi takardarsa ta cewa shine shugaban APC a jihar Kano sannan kuma in an zo rantsarwa za a rantsar da shi kamar yadda za a rantsar da sauran shugabanni na jam'iyyar APC na jihohinmu 36 a faɗin wannan ƙasa idan Allah ya yarda muna gode muku cewa wannan abin da aka yi a yau sai a ci gaba da addu'a ana gode Allah subhanahu wataala kun san sharrin mai sharri kada ka ɗauka sharri ya ƙare a ci gaba da roƙon Allah kamar yadda Allah ya taimake mu kuma akwai sauran tsare-tsare da za a fito da su domin dole ne mu tara shugabanni tun daga matsayin ward har matsayin local government har matsayin jiha lallai a je za a tara su a yi musu bayani a gaya musu cewa kada su sake su ci gaba da addu'a domin banza bakwai duk da ta faɗi kun san a faɗi ma ana shure-shure na ƙafa idan mutum ma ya faɗi warware kada ka ce ba zai gida kansa ba kada ka ce ba zai miƙa hannunsa ya ɗauko wani abun ba kada ka ce ba zai miƙa ƙafarsa ba an faɗi warware to amma duk da haka a ci gaba da addu'a sai an tuburmusa warware. Jama'a salamu alaikum.